a shi saboda tsabar bugu suka da jikin na hannu na ga ciki ya kumbura a shi in an shi ciwo yake abin da aka yi Assalamu alaikum ɗan uwa masoya da ke faɗin duniya, ni ne dai na ku Alhaji wanda kuka fi sani da Madabal. A yau da safe mun tashi da mummunan yanayi wanda aka ɗan samu a dani da jami'an tsaro na nan Kaduna wanda duk sabanin fahimta ne. So gaskiyar magana babanmu shugaban DSS na ƙasa Alhaji Yusuf Magaji Bichi adalin mutum ne kuma mai san a yi gaskiya ne, so ya ji koke na sannan kuma ya sa a ɗauki matakai akan abubuwan da yake faruwa, sannan kuma ina mai ba wannan hukuma haƙuri duba da a Najeriya yanzu ba mu da wata jami'an tsaro waɗanda suke aiki tsakaninsu da Allah suke kuma yi babu cin hanci babu rashawa a ciki. So wannan kes ɗin dai kes ne wanda ya daɗe yana faruwa wanda mutane ba su sani ba tun lokacin rigima Umira da Adamu a lokacin nan abun yake ta tafiya ni ban sani ba. So wannan abu mun je wajen yan sanda na Malali suka kasa shi mana adalci wanda a lokacin an kamo masu wannan laifin amma da na tafi sai ya zamanto an zo masu laifin sun an sake su. So muka gaba inda ya kamata mu je mu kai korafin mu a duba mana wannan al'amari ba ce mu kawo hukumar DSS duba da dan uwana da yake aiki a wannan hukuma nace na ga ya kamata in kawo ƙara nan ko Allah ya sa mu samu ai mana adalci. To alhamdulillah adalai ne dama kuma insha Allah wannan abu za su bibiye shi kuma za su kula da kes din in Allah ya yarda. Ni dai fatan da nake yi wa mutane shine mu zauna lafiya, Allah ya albarkaci ƙasar mu Najeriya, Allah ya taimaki jami'an tsaron ƙasar mu na farin kaya. Da Allah ina ƙara baku haƙuri dan Allah ku yi haƙuri a bisa abubuwan da suka faru na yaɗa wannan abu a social media. Masoyana ne waɗanda ban sani ba, so bayan an bibbige ni na fito ne sai nake dan gaya musu shine suka je suka yi wannan posting. So da Allah da Annabi a yi haƙuri, insha Allah in Allah ya yarda wannan abun ba zai ƙara faruwa ba, kuma in Allah ya yarda na tabbatar za a yi mana adalci. Dan uwana da yake zaune yanzu yana jinya rai a hannun Allah, insha Allah na tabbatar shi ma za a yi masa adalci a wannan hukuma, domin me bai shiga wannan hukuma da niyyar cutar da kowa ba, bai shiga da niyyar ya shiga ne dan yi ma ƙasa hidima, kuma mutum ne wanda tun tashin mu tare, mutum ne mai gaskiya da riƙon amana kuma wanda ba shi da matsala hatta abokanan aikinsa